bihi ajma'in. Yan uwa musulmi musamman masu jin harshen Hausa a duk inda kuke a fadin duniya, jihohin America 50 din nan wasu suka ci har da daya da Canada da Germany da duk inda kuke. Walantana mu daga nan gida Nigeria na mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta 6 da fara azumin Ramadan mai albarka, kuma rana ce ta Lahadi shekara ta 1442, kuma cikin baka yau 18 ne ban yi kuskuren lissafi ba ga watan 4 watan Afrilu 2021. To Dr. Musa, abinda kuka tsara ne magana kai shine kaffa da duniya. Farko tukun mecece duniya? Ku rike duniya, wato asalin kalmar duniya bahaushe ne ke ta duniya, amma da zarar sunanta duniya ake cewa duniya. Abinda ake ce ma duniya wai ta kusa, erpirit ta kusa, kishiyarta akhira ta ƙarshe. Kaji ikon Allah, saboda ganin ita ce za a fara bi ta kanta sai aka kira ta duniya, kuma Allah ce jin daɗinta kaɗan ne. innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathal ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatara musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duniya kenan Allah ya ce yar kaɗan ce, jin daɗi da gwangwajewa da holewa kamar ruwan sama ne da aka yi ya zubo ƙasa ta samar da shuka koriya mai ɗaukan ido, can kuma wannan kwarrantakar sai ta gushe ta ƙeƙashe ta zamanto ba ku. To Allah ya ce haka rayuwar duniya take. Ya ce duniya jin daɗin rudu da ɗirkaniya ne, to amma kuma gashi a cikinta muke, dole kuma sai ka bi ta cikinta kafin ka ji zuwa gidan ƙarshe. To ji za wannan zaɓi da kuka yi na kaffa da duniya ya yi kyau, musamman yankin da kuke raye ciki yanzu nan. Kana maganar ƙasashen da suke ganin sun ci gaba, suna da GDP mai kaurin gaske, wato gross domestic product. Waɗannan ƙasashen ba na wasa ba ne. sai ka iske jiha ɗaya, misali America, abinda take da shi na budget ya yi budget ɗin Najeriya kusan gaba da misali, su Germany da kaza. To akwai yiwuwar mutum ya gamu da shagaltuwa a wannan wurin, musamman ina kira ga musulmi da kiraye America da kuke jina, da Europe, da Canada, da Germany, da ko'ina, ku yi kaffa, mu yi kaffa. Saboda duk abin da kusan ke iya fisgar mutum zuwa ga sabo akwai. Ban ce a Najeriya babu ba, amma ko ba kuma muna fama da sauro mu, da ɗauke wuta, da rashin tsaro, da rashin biyan albashi, da yawan yajin aiki. Likitoci su yajin aiki, malam makarantar su. Ko kuna raye a wuraren da waɗannan abubuwa kusan zaka ce an wuce su a duniya ne, to sai ka ga mutum madadin ya gode ma ni'imar Allah a irin wannan wuri ta kwanciyar hankali da abinci, sai ya fara kuma sabon Allah. Wallahi ku yi kaffa, mu ma mu yi kaffa. To duniya kenan a takaice. Ita gida ce duniya na masu ji da isa, ko malamai suka ce duniya ba ta ma isa ba ne Allah ya kalle ta a matsayin wani abu. Aka ce da darajar duniya nauyin ya kai fiffiken sauro, wallahi da Allah bai ba kafiri ruwa ya sha ba.
law kanat ad-dunya tazinu 'inda Allah janaha ba'uda lama saqa kafiran sharbata ma. Da duniya ta sauro yoshi sauro kansa guda nawa yake walin nabi bike shi, to inda ma yana da nauyi a mizani wallahi da Allah bai ba annai ruwa ya sha ba. To amma gashi zaka ga wanda ma suka fi dukiya a duniya ba musulmi bane. Mutum 10 da suka fi kowa dukiya a duniya ba musulmi bane. Waɗanda aka ce suke da wai abin da ake kira life expectancy, longevity, tsawon rayuwa, an bi samun su a can. Tare da wannan magana ce kawai ake ta faɗa. To duniya kenan. Da duniya da shedan da son zuciya su ne manyan abokanan gaban mutum. Amma babban su shedan, domin yana amfani da duniyan ne ya roɗi mutum. Shi yasa ranar kiyama shedan zai yi lecture a wutar jahannama, Allah ya tsare, zai yi huɗuba, zai ma 'yan wuta dariya. Je ka karanta sura mai lamba 14 aya ta 22. wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. سورة إبراهيم كده الله يجي شيطان زي فدا bayan an riga an ƙare hukunci, an riga an bar duniya ana wuta, sai yan wuta su ce la ga wanda ya cuce mu, ya ce oh ni kuke abin, sai fara musu dariya saboda ba su yi kafa da duniya ba. Hausawa kuma suna cewa Allah ya raba mu da dariyar maki. Allah kuwa maki yana sha'awa ka fada cikin masifa sai dariya, yana bakin ciki ya ganka cikin wala da alkhairi. To Allah ya kishi. To babban maki shine shedan ai. To Allah ya ce shedan zai fada bayan an yanke hukunci, zai ce a to ai kuna gunaguni a kaina, Allah ya muku alkawari na gaskiya a duniya ya cika muku, ni na muku alkawari na ƙarya na hankadar da ku. Ya ce kai ku tsaya, ina da iko a kanku ne, igiya na sani jako a duniya. Shaɗan fa a wuta yake wannan magana. Na fai muku wasu wasi ne kuka bi ni, na ce zai kai sata kai, je ka yi kidnapping sace mutane ka samu kuɗi kai, je ka banci ka yi zina kai, ke ma cire hijabi ke zamanto kamar aladiya kina ganin kanki ke ma kika yi, je ka raina iyaye kai, je ka nemi ilimi dan a ce da kai malam kuma kai, yani ku ne. Wato ka ganin shedan ne yake gaya ma 'yan wuta wannan magana a jahannama din. Na ba ku ayar, ku je ku sake dubawa suratu Ibrahim aya ta 22 kenan. Ya ce da kai ba ka zauna a America ba, ga mata nan suna yawo yadda ka san kajin gona, poultry chicken tsirara, ka je ka samu ɗan lungu ka ɓuya ka yi kuma kabi. Misali nake barwa kawai, shagiya ka yi, je ka night club ka yi, ka buɗe kamfanin ba da bashi da ruwa. Wani ya kira na irin wannan conference, tun zama ne ya zan yi, ni bashi nake bayarwa, ina da kamfanin ba da bashi. Na ce ba da bashi kamar yaya? Wai ai shi kamfani ya buɗe, ya ba da bashi, in aka tashi biya a ɗora wani abu. Ikon Allah. Kuma sai wani ce to ai wai su dalilin su, sai karanto aya ta 282 a cikin suratul baqara.
saboda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub. Wannan shine dalili ya ku masu imani idan kun ba da bashi to ku rubuta. To ai rubuta aka ce wai ce da kai ka ba da bashi da ina ba da misali shedan zai iya cewa na ce ka ba da bashi da ruwa ka bi ni. To kaga nan shine ake nufi da Allah ya kyashe mu da dariyar maki. Ko ka iske mace tana son ta zauna a America ko a Turai sai ta yi hayan wani mutum ta ce mijinta ne. Ai suna yi. Ai mun je America mun ga abin da ke faruwa ai. Kamar yadda ake yin mijin visa in za ta fi Saudiya ba duk ƙarya ba ce? To za a tafi za a mana ainihin interview na samun green card na America ko visa ko kuma kaza ko ainihin American passport. To a haɗa baki a ɗaura auren ƙarya. Sai ka yi ƙarya don kana son ka zauna a America? Afirka mai taimaka to mai babu Afirka ɗin gaya mana. Wasu mutane sun taɓa tambaya ta 2015 a nan masallacin 'yan ƙasa a New York City unguwar ainihin Bronx lokacin tafsiri na suka ce to yanzu malam gashi muna zaune a garin nan zamanin tsohuwar gwamnatin Obama yanzu sun zo da dokar same-sex marriage namiji da namiji. Ce to wallahi kuma da hankali ku yi kaffa da nan in dai sai kun yaka gara ku bar nan ku koma kacan gara ku je Afirka zauna a dokan jeji ku ci ku sha har mutuwa ta zo muku da ku tsaya saboda ƙaryan nan. Allah sani na gaya musu wannan na sauke nauyina kuma na tabbata muminai ne sun kiyaye domin mai hankali ba zai jefa kansa cikin halaka ba. wala tulqu bi aydikum ila taluka. Kaffa da duniya. To bayan mun ji wannan zan gaya muku matakai kamar guda 10 wanda su ake bi saboda kaffa da duniya. Ina fata kuna kallo na a duk da kuke a duniya yanzu ku kiyaye. There are 10 steps to be taken to safeguard yourself against the intrigues of this life, against the satanic temptation, so that you live in peace, not in pieces. Dan na gaya maka Dr. Musa la'alla mu haɗa Hausa da Turanci a cikin presentation ɗin domin saƙon ya game, saboda koda a cikinku a koɗin da ba sa jin Hausa. These are 10 steps that each and every believer should take to preserve, to safeguard himself against the negative effect of satanic temptation. Otherwise, it throws you into the cesspool of fitna and tribulation. The steps are: number 1, mataki na farko neman ilimi. Dan shi ne kan gaba. Ba zai yi bane a ce ka ji tsoron Allah a duk inda kake da jahilci, saboda Allah ya gina addini da bautarsa ne akan a nemi ilimi. Step number 1, as a shielding guard for you against satanic temptation, is you should be PKS. You should be PKS. What does that mean? Perpetual knowledge seeker. Perpetual knowledge what? Seeker. Ka zamanto mai neman ilimi na dindindin shine perpetual. In nace ilimi, ilimin qala Allah, qala Rasul, qala sahaba, ilimin Qur'ani, ilimin hadithi. Kuma yanzu ilimin Qur'ani alhamdulillah ai ba sai a Saudiya ba sai a Misra ba. Allah ya buɗe wannan baiwa a ko'ina gashi. Abu ne mai sauƙi ka je ka sami yaran turawa malam sun yi hadda ka sha mamaki. Ka gana takama da kai ɗan musulun, wallahi sai ga yaro ba Amerika ya musulunta
yana ma ƙur'ani sai ka ji kunya. saboda su in suka musulunta fa to da gaske suke. to da haka neman ilimi shine number one. kuma na san yanzu a ƙasashe na turai ana ta buɗe makarantu har ma da jami'ai na musulunci, har akwai waɗanda suka buɗe kamfanin ba da rance ba ruwa a jihar florida. akwai wani babba misrai na ta faɗin wannan a new york cewa in za ku nemi rance ku je ku nemi rance with zero interest. dangawa ne ya buɗe kamfani ya sa mai suna lariba, haka ya sama lariba with zero interest, gudun duniya. kuma za a ga shaguna da yawa na abinci alhamdulillah sun sa mai suna halal meat, halal food, saboda gudun kar mutum ya je ci abin da Allah ya haram, saboda kaffa da duniya. saboda ka wannan duk zai yi ne ta hanyar neman ilimi. saboda ka mataki na farko neman ilimi. dole ku buɗe masallaci a inda kuke, america, europe, china, a latin america, a caribbean, a africa, a asia, duk duniya ta waye kayan Allah ne. neman ilimi shine number one, don shi ke sa ka zama mutum. in kana neman gawa mai tafiya to jahili ke. lallai ku dage kan neman ilimi, ku sa ƙur'ani gaba, ku tashi tsayin daka, kar ku sa wasa. jazakumullah khaira. ni na san akwai yaran da daga nan new york a nan ko kun sani wanda suke wurin, kuka kawo su har nan kano gidan gwani dan zarga a nan cikin city suka haddace ƙur'ani. ni na san yara. uban sai ce a'a amerikawa ne yaran, bakakin fata. ya ce barin kai ku arewacin najeriya. nan gwani dan zargan suka yi karatu yara, kuma har suna jan sallar tarawih. kwanan nan duka wata biyu da suka wuce ɗayansa ya taso takanas ya kawo ɗan shi birnin kebbi. ya ce malam ai ba zan bai shi amerika ba, anan dai aka haife shi ɗan ƙasa ne ba amerika, amma ba zai yi ba. malam na zo na kai shi na danka shi na kalle shi ina kuka, haka na rabu da shi. wadda ni na san me nake nufi da shi nan gaba. zamana nan ba dole ba ne, ba tabbas ba ne. ya ce ka yi hikima. yana nan yaro ne cikin ɗalibai a usa. so ba ku da wani dalili ku bar 'ya'yanku su narke saboda wai suna turai. babu dalili. wasu kila sun je neman arziki ne, Allah ya baku. wasu sun je karatu ne, Allah ya baku. wasu kuma gashi nan dalilai iri-iri. wani makila ya je da niyyar wasa ne, sai Allah ya canza shi ya zama na Allah. sau nawa aka samu? akwai wani uwa a nan da ya ce da ni malam lokacin suna karatu a Canada a jami'a, ya ce a nan shi musuluncin sama ya ƙara haɓaka. ana samu ai wani sai zauna a madina ya zamanto ba na kirki ba, Allah ya kiyaye. ya je rasha kuma ya zama na kirki. abu ne daga ubangiji. kaffa da duniya, neman ilimi ɗaya kenan. na biyu, ku nace mabin sunna. wallahi al'azim, seeking for Quranic knowledge. Secondly, you maintain sunnatic principle in whatever you do. Sunnatic precept, sunnatic processes in whatever you do. Min sunna ita ke ƙara nuna maka ga duniya fa ƙarya ce, ita kamar gona ce, a yi noma inda za a yi girbi a can ne. duniyan nan ɗakin jarabawa ce, nan za a rubuta result na can. duniyan nan kamar bridge ce, gada tsallake. sunna ce ke maka bayani, domin sunna ita ke bayyana ƙur'ani.
Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauka maka da Qur'ani dan kai bayani. Chapter 16 verse number 44. We reveal Quran to you, Ya Rasulullah, so as to explain to the people that which was revealed unto them, so that they can remember. So that sai ku tabbatar ƴaƴanku suna kan sunna, su ci abinci da dama, kar ku bari suna ci da hagu, ku koya musu gaisuwa ta musulunci ba hi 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 la la la, su ce assalamu alaikum, ba excuse me ko excusez moi ba in ji faransawa, la, ku koya ma ƴaƴanku musafaha, ku kai su masallaci da asuba ya koyi sallah tare da su, ku koya matan ku sa hijabi a ko'ina ne a duniya kuwa, ina ne ba abotar Allah. Ballon tana gashi za ga mace a London tana tafiya da hijabi da niqabi, a lokacin da kasar Laraba wasu suka zama lalatattu cikinsu, suka zama lalatattu. American da suke takama da ita sai ga mace da hijabi da niqabi, kuma wallahi ne na ga mace da niqabi kuma amma wallahi ana mutunta ta, sai ga batura tana ja da baya tana mutunta da niqabi. Idan kika bi Allah ko arne sai ya ji tsoronki, amma idan kika zama ku cakara barin jiki a fili wai kai ya waye, to farko tukun sai Allah ya janye ma darajarki a zakatan wanda ke son ki, tunda ba shi ke da zuciya ba, sai ya hana su ganin girmanki kuma ya hana ki daraja a idanunsu. Kaga zama batan bakatantan taltal bataltal kenan, can kace kare ba tsuntsu ba tarko. Saboda haka kaffa da duniya. Na uku, keep good company. Keep good. The white man says, tell me who your friends are, and I'm going to tell you who you are. Gaya min su waye abokananka, na gaya ma waye kai. Mawaƙin larabci yana cewa, إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم ولا تصحاب الأرض فتردى مع الردي عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. إن كان cikin mutane wai ka aboci na kirki, kar ka aboci na banza sai ka halaka tare da shi. Saboda musamman a wancan duniya matanku su zamanto kawayensu na kirki, yaranku ko da suna makarantu irin na kasashen can za ga abubuwa baki, amma wallahi in yaro aka riga aka gina shi akan ilimi a ko'ina ba ya sa taba shi ba. Wajejen 1938 shekaru da yawa na karanta labarin wani mutum a America, shi Mr. Eric. Shi aikinsa malamin makaranta ne, in ya zo aji ya ringa gano ina 'ya'yan musulmi ya raba su da musulunci. Kajifa. To aka ce sai ya je aji, a ajin akwai 'ya'yan musulmi, amma sai rashin sa'a ya gamu da yaron da tare da Amerika ya taso amma an ɗora masa aƙida ta musulunci, ba su yi wasa da ƙur'anin shi ba. Mr. Eric da rawan kai sai ya shiga aji, wai yana son ya nuna ma yara Allah ma babu shi kawai, God does not exist. Sai ya ɗauko misali chalk. Hey class, yes sir. Me a hannun suka ce chalk. Sai ce, does chalk exist? Yeah. Why? Because we can see it. Kaji fa, wai ilimin ke. Kuna ganin alli? Sa, dalili ai muna gani. To tunda suna ganin shi, yana nan ke. Haka yi marula. Can sai ce, who can see God? Kun gane inda ya dosa ko? To, dama wace ganin Allah to.
la tudrikuhu al-absar wa huwa, of course yaran suka ce, well, nobody can see God, sir. Sai ce da su, in the light of scientific experiment I gave you, is it scientific? Ko dai shirme? Wai sai suka ce da shi, gaskiya ne, yadda muka ga rula, kuma rula na nan, shi fa Allah ba mu gan shi ba. Da aka kenan babu shi. Kaji science ko? Science. To shine shi wannan yaro sai ce, sir, I have a question. Yeah, come on. Yana murna, ya dauka karen shi ya kama zomo ne. Sai yaron sai ce da almajiri ce, ina son tambaye ku, don Allah wa ke iya ganin hankalin malam? Who can see the common sense of our teacher? Ko kuwa? Ba magana gani ba ne? Yara sai suka yi shiru, suka ce wala gaskiya ne ba mai iya gani fa. Sai ce ashe malam mahaukaci ne to. Does that mean our teacher is a madman? A little kid. Ai malam fabuhita alladhi kafar. To kaga yaron ya riga ya koshi da tauhidi da aqida. To ko a ina kuke? Ko a nan gida Nigeria. Muna ganin waɗancan bakin abubuwa suna shigo mana. Da sunan ilimin boko, da sunan kayya waye, da sunan leke-leke a internet. Ga Illuminati, ga 'yan Freemason, ga irin Scientology, ga the Church of Satan, duk gasunan suna yawa. Kuma kuna kallo kuna leke-leke. Be very careful. Abinda zai kare gidanka da 'ya'yanka alkitab, as-sunna, da abokanan da karki. So yanzu masifar wasu America, gashi na ma a gida. Dan duniya ta zama abinda suka kira global village. Wani yana kiransu the villagization of the world. Wannan sai ta haɗa ka da kowa a duniya. Gata, wannan fitinan. Ka kunna yanzu misali ba muna magana da duniya ba ne? Dijoyi America 50 suke kallon program a yanzu haka kamar da suka nuna da sauransu misali. Wannan ai ba ka taɓa tsammani zai faru a baya ba misali. To da aka mai kafa da duniya. Wallahi ita kamar santsi ne in ka taka. Ka zauna a duniya kana ganin wutar lantarki kana ganin ka ci ka sha ba damuwa, wayyo ashe kabari ya kusa, ashe mutuwa ta zo. Balantana ma irin mutuwa irin binne gawa da ake America wanda ni na gani ranar na ce ya Allah karka sa mutuwa garin nan, wallahi da ban tsoro. Kai Malam Musa ka sani, Dr. Musa, a garinku da na je Wisconsin a birnin Milwaukee 2015 da kuka sa na ja sallar gawa a masallacinku, muka jagoranci kai gawan ainihin kabari. Ai na ga irin makabartan wurin, tiles ne makabartan, tiles. Kawai sai nuna maka dan daki dan rami a masa tiles, sai dai a bada lamba, wannan lambar za ka rike kabarin wani kenan. Da aka je binne gawar, crane aka ɗauko kamar ka tafi lafa, akwatin gawan ta ɗaga ta wurge da gawan cikin rami, ta sa ka tafi ta dinga ramin wurin, ya tafi kenan. Na ce kai ai sai tunanin komowa Kano da wuri, tare da cewa kuma mutuwa yani wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allah alimun khabir, a ƙarshen Luqman chapter number 34. No soul knows where it's going to die. You die wherever that Allah destines for you to die. But then I was apprehensive. Mu yi kafa da duniya. Ilimi, sunna, irin abokanan da kake da su. Na uku, hanyar kafa da duniya, kar ku yadda. Na hudu, ku nisanci sabo. Sam
babban abokin gaban mutum sabon Allah wallahi al'azim kuma musamman ma sabo shirka daga shirka sai bid'a daga bid'a sai babban sabo daga nan sai karamin sabo daga nan haka malam ya jero tarkon shedan guda 7 kar ku yadda ku yi shirka a duk inda kuke saboda in mutum ya mutu yana shirka ya ɗaura guru ko baro ya sa ƙaho zai masa magani ko hoton wani wali zai kare shi to mutum ya rabu da Allah ke ko a jegun ainihin fortune tellers parapsychologists lies soothsayers fortune tellers forecasters na'am to mutum ya ban kwana da imaninsa domin Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka Allah ba zai yafe masa ba fa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima chapter number 4 verse number 48 Surah An-Nisa. In the same like manner he says وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Kafa the dunya is the topic given to me and is treated bilingually. Part of it Hausa, part of it English, because of the nature of the audience across the world. Na gaya muku matakan kaffa da duniya guda nawa kenan? Neman ilimi, rike sunna, suwaye abokananka, suwaye kawayenki, sannan na 4 nesa da sabon Allah. Abinda ya jawo mu shedan tsinuwa Allah ya la'ance shi ya saba ma Allah. Kakanmu annabi Adam Allah ya ce me? Wa asa Adamu rabbahu faghawa. In chapter number 20 sai Adam ya saɓi Ubangiji shikenan sai ya halaka tare da fa Allah ya fi mai ya kauda wannan lamarin kwata-kwata amma cin bishiya da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yakin Badar yakin Uhud shekara ta 2 annabi cewa ya ku tsaya a wurin nan sallallahu alaihi wasallam kar ku bar nan duk yanda zafin kora duk yanda kora ta kai kora a fagen yaƙi kar ku bar nan but unfortunately they left the place har yanzu dutsen nan a Madina ana kiransa Jabal Rumat a nan kusa da Uhud me ya faru they were defeated sai ga mutum 70 an kashe su suna mamaki to mu sahabban annabi and we suffer such a defeat Allah ce a awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir chapter 3 verse 165 Allah ce okay ganin an kayar da ku a yaƙi kuke mamaki ya sai ce ko ka jawo laifi ɗaya fa suka yi sabai kiya to mu fa a yau in ana shakwara da jamfan laifi ana yau balantana ku da kuke zaune America, Europe, Germany, whatever inda kusan wani bangare akwai abin da ake licentiousness. People live according to their whims and caprice and desire, trying to fulfill the desire of the inner soul. By the time you hearken, you respond to the beckoning of Satan, you are doomed. And I want to tell you, you know what is happening. In those parts of the world, alcohol is abundant. Free women. Okay? Sinfulness. Disrespect to Allah the Almighty. Rashin addini. Free thinking, you name it. Sannan Allah ya jarrabe mu da zama a wurin. To kaga sai an yi hankali. Allah sai hankali.
amma da ƙur'aninku da hadithinku, the type of company you keep, that is going to be a shield for you permanently. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ إيش مَخْرَجًا. He who keeps his duty to Allah, Allah gives him a way out of his trouble. To ina fata Dr. Musa kuna bina a wannan zoom din. Kuma kila na mun samu kamar adadin mintin da muke so har ma mun wuce don mun fara 9:30. Kuma episode din mu na gaba in Allah ya kaddara wato mu sake dauko wani topic magana akai. Amma abin da zan gaya muku daga ƙarshe bayan na faɗi matakan kafa da duniya guda 4 na ce da ku nawa ne? Yawwa na ambaci guda 4 zan ƙarisa muku ragowar 6 insha Allah ta'ala. Neman ilimi, kiyaye sunna, irin abokanan da kake hulɗa da su, saboda na gaya muku sun ce tell me who your friends are and I will tell you who you are. Zama da maɗaukin kanwa madalla. To sannan kuma na gaya muku nesa da sabo. Abu na biyar da ke taimakawa mutum ya kaffa da duniya wato iya bakin shi. Karka furta magana sai in ka san amfaninta da alkhairinta. Idan ka zama bini-bini duk magana za ka tsoma baki to kana fada matsala. Duk labari ka ji za ka faɗa. Ya tabbata hadisi cewa kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami. It is enough for somebody to be characterized, to be dubbed as a liar if he says of whatever he hears. Sai ka zama extra careful. Shi sa magabata suna da karanta magana in ba ya zama alkhairi ba. If somebody becomes talkative like a parrot, like a chatterbox, talking aimlessly, carelessly, he risks being called as a liar. Da an ce kuma kai makareci ne ta ai kuma ko a gun malaman hadisi malamanmu mutum ya tashi daga aiki kenan. Yahya ibn Ma'in cikin fitaccen malaman hadisi da Ahmad ibn Hanbal da irin su Imam Nasa'i da an ce mutum makareci ne sai su yi jifa da hadin cikin garbage ba sa dauka. Abu ne muhimmi. Kaffa da duniya. Na 6, ku zaɓo irin matayen da za ku aura musamman a wannan duniya da kuke raye ciki. Wallahi billahi ba ku abina ba shi rantsuwa. The typological classification of the woman you marry plays a lot, either positively or negatively, in your marital life. Ina gaya muku wannan ya faru ne. Wani yaro dan uwa ya auro ta yarinya bature yar jihar Oregon a America ne. Na je kuma gidansa a New York saboda walima. Yare ga ta baturiya parasol, shi kuma dan arewacin Najeriya ne. Ya ce yanzu kai wani saboda Allah me kai ka wannan ne? Ya ce tumalan tana so na ne. Ka yi so ko? La ilaha illallah. Na son ji hankalinku ya ku matasa. Kar ka rudu da wallahi I love you. Wallahi in ba kai ba ko kai ko kafar katako wallahi gara kar a yi. In dai ka fahimci da matsala be extra careful. Haka ke ma kar ki rudu da ainihin sugar coated utterances. Sai an tabbatar da reliability da mutunci da kamala. A takaice aka yi auren. A yanzu aka ba su tare. Na yi da aure ko yana mutuwa yi. Sai ke cewa da ni ya ce malam ko kasan sai ta ce da ni ita fa sallan nan ta gaji da shi ta gaji da ita
in ta sa hijabi wani ƙaiƙayi take ji. Auren ya mutu. Ya ce farin ciki na malam Allah bai mu da ita ba. Ya kira ni jiya yanzu haka ya ce malam na zo ina gida. Ya ce za ka koma lokacin. Aure ya ce zan zo yi a gida yanzu. To ba ina nufin I'm not discouraging, amma abinda nake cewa ka mai da hankali ina za ka sa kafarka ina za ka cire. Haka su ma matan ana samun samari wani lokaci gaskiya makaryata, 'yan tallata kai da mota, 'yan karyan arziki akwai su. aje taɗi ya dinga mata ƙarya da gaskiya, ai in kika aure ne wala aikin huta, to dama a gidansu ai tana hutawa ai ko. kuma kar mutum ya zamanto makareci. ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. So ina nufin this is point number 6 or 5? 6. Choosing, let me say, a befitting life partner. Either way. Wacce ta kirki saliya din ta zama uwa ta garga yayanka. Domin shi ma ya zama uba na garga yayanki. Da daɗewa wata mace ta zo gidana a nan unguwarmu a nan Kundila, sai take ce da iyalina ta zo ne tana da matsala. Ce me faru? Ta ce wallahi malam ɗana zan matsa in tashe shi ya yi sallar asubahi, nan sai yake gunaguni, mama ki kyale mu yi sallah lokacin da baba ke sallah asubahi, kuma baban yana sallah karfe 8 ne. To kaga akwai abin da bature ke kira mismatch, ya rashin dacewa. Ita tana son a yi sallah akan kari, to ma ga tasirin uban yana bin su, saboda barewa ba ta gudu etta. To balantana a can duniyar kana iya auren mace a turai da rike, amma matsalar da na fahimci wasu ke fuskanta sai mutum ya taso ya zo afirka ya aure mace, kuma in ya kai ta can in ta ci ganye idon ta ya bude wala ta dinga gasa masa aya a hannu. An sha samu tafi karfin shi ta ce menene na samu nima zama yar kasar a dinga rigima. To kuma yi da hankali. Na kuma fata Allah gyara muku iyalanku da iyalanmu gaba daya. Na nawa kenan? Na 7 daga cikin abin da ke taimakawa mutum kaffa da duniya shine ka zamanto mai taka tsantsan kan abin da ke hannun mutane. Wallahi in kana son kanka da mutunci, guji abin hannun mutane. To me ake nufi? Yana nufin karo ne ba haka ake nufi ba. Yadda kuma abin da yawa baki is very important. Na nawa kenan? Na 9, ku zamanto a haɗe, a dunkule, a cure, a mulmule, sai da haɗin kai. Baki kuke a wata duniyar. Suraka, you cannot afford to be individualistic, you have to be collectivistic. By being together, you will be able to achieve the achievable. Even what seems to be not achievable can be achieved through solidification and togetherness. Okay? Na sha faɗa da Hausa, yatsa ɗaya ba ta cin taliya. Kuma a tree cannot make a forest. Tsintsiya sili ɗaya ai ba ta shara. So daga mun gani a ƙasashe da yawa haɗuwa sai ta sa ku yi ƙarfi har ma a yi shayenku a ji tsoronku. So ku tabbatar da wannan. Da yawa za ga an haɗa kai, an sai masallatai, an yi abin arziki. A South London tun 2015 da na je London, akwai mutanen Bangladesh da suka haɗa kuɗi a nan South London suka sai coci, kai synagogue ne na Yahudawa, kuɗi mai yawa suka gina a dalilin haɗuwarsu. Na tsammana suka ga Church su dai ya buɗe musu masallacin.
ko wannan masallaci beautiful da ke wannan babban asibiti namu AKTH ai ga haduwa jama'a ta yi. Shi yasa a wannan gaba zan faɗa wata magana. Mun katsa tarawih ne a masjidin sahaba saboda mu samu dama mu kammala wannan tafsirin a nan, kuma karfe 9 muka ce to muna makana muka ce kai mu mai da tarawih mu a nan saboda ana yi mu fara, amma muka zo muga babu liman, wuri ba kowa. A gina wuri irin wannan ga maza ga iyaye mata suna da wuri, sannan a ce lokacin ramadan ba za a raya da sallah ba, ban ce ba a yi ba, amma sai da muka tar dan aka ce na jan sallah kusan I was dragging my feet, sai da muka ba kowa tukun muka ja sallah. So what I am saying in essence is that there should be an imam. It should be a routine exercise, especially for tarawih to be done. In kuna da karancin makaranta ku kira su da gwaje mana. CMD da sauran fitattu cikinku iman masha Allah kungiya ce ta ku mai albarka, za ku yi ɗauko yaro ya zo ja a ce sallah ya kamata ce ana tarawih anan secured place lokacin ibada. Bangaren haɗin kai ba a gina wuri irin wannan da ka gan shi kasan ya gino. Abin da ke raye masallaci ibada ne. In za ka gina masallaci da yake girman Kano, inda ba za a da ibada ne kamata ba. Na san ana sallah 5, amma lokaci irin wannan ramadan kara masallacin ya yi kuka ya ce wai yau ina masu raya ne ga ramadan yanzu. Allahu akbar. To ku kiyaye wannan a duk inda kuke. Na nawa kenan? Na 9 daga cikin abin da ke sa mutum ya kafa da duniya. Na? Zan faɗi na 10 kenan? Yawwa. Daga cikin abin da ke sa mutum ya yi kaffa da duniya, ya lazimta ma kansa tunanin mutuwa. Wannan dole ne. Duk wanda ya ce zai fitar da tunanin duniya don ka taka masa disturbance, to ya kana cikin disturbance kuwa. Ina ma da a ce ka zo ne don ka rayu permanently, to ba ka zo ba ne don ka rayu har abada. Guda 10 kenan su ne abin da suka samu. Malam Musa, Dr. Musa daga birnin Milwaukee a jihar Wisconsin ta America, da sauran 'yan uwa a jihohi 50 na US kamar da kuka faɗa, da Canada da Germany. I think it's time to draw curtain on the program, and I will give you chances of Q&A if you have any question to be answered. Ina fata Allah ya sa ku sha ruwa lafiya, mu mun daɗe da shan ruwa, kuma ya yi muku albarka ya samu dace. Na mai da akalan magana zuwa gare ka Dr. Musa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma na son ku bude dan mu ji sautin ku kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.